Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ga Hajiya Hafsa Naira, Hajiya Hafsa mai capacity, Hajiya Hafsa a huta, Hajiya Hafsa jaruma, Hajiya Hafsa super star. Ga ta zo cikin shago na, alhamdulillah ta mun ciniki, iya ciniki. Ya zauna an yi wasa, an yi dariya, ta kawo mun ziyara, ta yi addu'a. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Amin Allah ya bada sa'a da nasara, kuma na gode sosai da kika ziyarce ni. Na gode da wannan dan ciniki da kika yi min, Allah ya sa albarka. Shago na yana nan ɗorayi kan titin Kuntau. Na gode ni ne naku Darakto Ismail ATO tare da jaruma Hafsa mai capacity. Amin ya Allah, amin Allah ya bada sa'a yanda aka bude shagon nan lafiya. Allah ya sa sanadin arzikinmu ne gabaki ɗayanmu. Allah ya sa albarka a ciki, Allah ya bada sa'a, Allah ya ba mu sa'a gabaki ɗayanmu. Assalamu alaikum.